Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Dan Allah ka tsaya ka ji wannan sakon, domin kuwa ko da a ce baka ji shi ba, dan Allah ka tura zuwa ga al'umma domin su karu. Akwai wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja mai isar matsayi suna zaga gari da shi da Sayyidina Abubakar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka gifta ta jikin wata rijiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Sayyidina Abubakar, dauki dutse ka jefa cikin wannan rijiyar. Sayyidina Abubakar da yake magana ce wacce ta fito daga bakin wanda baya karya, sai ya dauki dutse ya jefa cikin wannan rijiyar. Bayan ya jefa, manzo Allah bai ce masa komai ba, kuma bai tambayi manzon Allah komai ba, sai ya ce da shi mu tafi. Bayan shekara daya, manzon Allah ya kara dauko Sayyidina Abubakar kamar wancan lokacin, ya ce su je wajen wannan rijiyar. Suka je wajen wannan rijiyar, zuwan sa ke da wuya suna tsaye, sai Sayyidina Abubakar ya ji wani abu ya faɗa da cikin rijiya tun jin kamar an jefa wani abu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayar Sayyidina Abubakar, ka san ko menene wannan ya kara? Sayyidina Abubakar ya ce da shi, a'a ban sani ba ya Rasulullah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce da shi, wannan dutsen da ka jefa ne shekara ɗaya baya, sai yanzu ya samu karasawa ƙasar rijiyar. Sai manzon Allah ya ce, wallahi, to kun ji rantsuwa daga bakin da baya ƙarya, ya ce wallahi babu wani wanda zai shiga aljanna har sai adadin ladansa sun cika wannan rijiyar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa wannan maganar, Sayyidina Abubakar hankalinsa ya tashi matuƙa. A lokacin sai ya sauri ya je ya ga sahabbai su ma hankalinsu ya tashi, sai suka tafi gaba ɗaya suka je wajen manzon Allah, suka tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, ta yaya za mu iya yin aikin da zai cika wannan rijiya, bayan rijiyar nan an jefa dutse har yayi tsawon shekara ɗaya bai je karashen ta ba, sai wani aiki za mu yi har mu cika wannan rijiyar? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake shi mutum ne mai son farantawa masoya, sai ya ce da su, ku kwantar da hankalinku, wannan abun ba mai wahala bane, domin kuwa aiki ɗaya tal za ka yi ka cika rijiyar nan har su uku ma. Sai suka tambaye shi, wani irin aiki ne wannan? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, kawai ku yawaita cewa la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Idan har kuka rike wannan, to za ku cika rijiyar nan bila adadin. Wannan abu da kuke ji kuke gani, na farko la ilaha illallah muhammadur rasulullah dafa'i ce wacce za ta tsare ka daga sharrin mahassada da bakin ciki da dukkanin talaucin duniya, sannan kuma wata ganima mai gwabi lada za a baka. Dan Allah dan annabi, idan ba za ka iya tura wannan bidiyon ba, ka tsaya ka saurara, ko kuma ka tura in baka da lokacin kalla, saboda wannan abun ya shafe ni, ya shafe ka, ya shafi al'ummar musulmai gaba daya. Fatan alkhairi, Juma'at Mubarak.